Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ku mai gida. Barka dai. Da fatan ina magana da SP YABUGO da YUSSY. Insha Allah. Haka take. Masha Allah. Kai mana dan zo nan. Da Allah dama muna zaman can ba ne sai wata muharama ta shigo tsakaninmu akan waƙoƙinku da kuka guda biyu da auren Abbas da Adamsi. Okay. A gane. Da Allah muna so idan ba dama za ku iya rera mai yan kallo wannan waƙoƙin su tabbatar mana da cewa wacce waƙa ce tafi daɗi daga ciki. Ana muhawara ne akai kenan. Muna muhawara akai ne. Okay. To shikenan. So ba dama. Ai play. Amma ni zan fara. To shikenan bismillah. SP YABUGO shagalin nan yau daga ke sai shi ya amince kullun ki daukan shi ki taho ki faɗa mai da turanci I love you ko da hausanci ya yadda da ke babu ganganci Abbas yau fa babu tumbacci yanzu ta zama sarauniya kaji ke kun maki saya ji dan daɗi murmushi kullum mu ba sai an yi zaman lafiya ala ne zai yi dole ne hakuri ya zamo kun yi sannan ku ji daɗi ku yi bacci. Amarya an tashi lafiya, kawaye tashin da lafiya, shinkafa ai sai da jarmiya, wakar aure sai da kafiya. Kana tashin kai na ango, wata wakar sai ka zama ango. En yi tafi koma dan goggo ga amarya yau kan ga ango. Ango, ni dai ban son surutu. Ango ya cika surutu, amarya zo ga ango. Ango hadda agogo, gar hanci dogo, waccan hatta leko. Adamsi ji nufa ango, Trisita ta zama jigo, YKT a yau ku rugo, ku nuna min shi ango. Adamsi ya zama ango, ango, lalle, amarya an sha lalle, kawaye duk sun tsule, ango ko ya hole. SP da YUSSY mun gode sosai. Yan kallo kun gane su sai ku tantance mana gwani daga ciki. Mun gode sosai. Da Allah ku zaɓe ni. Yawa.